To jama'a ku zo ku ji sabon labari. Gfresh Kano State Material ya wallafa wani bidiyo yana caccakar Cizowan Germany akan tsakaninsa shi da Astrid, amma ba ku ji ƙarshen maganar daga Sadiya Haruna da ita ma ta fito ta wallafa wani bidiyo, amma ba ku ji daga bakinta. Gfresh Al-Amin, na gan bidiyon ka amma a lokacin I was so busy ina Zaria, ban samu na baka ansa ba, sai yanzu zan baka ansa. Na gan bidiyon ka da kake congratulating din dadi na, amma ka san menene? Ka sa wulakanci da ƙarya a cikin bidiyon, fuci ba za mu lamunta ba, shi yasa na fito in mayar maka da murtani. Menene wulakanci na farko da na ce ka sa a cikin maganar shine? Menene na cewa wai ya gama yi wa tsohuwa marke, ya ci kudin tsohuwa, ya gudo ya zo ya aura yar shela? Wannan wulakanci ne, duk da cewa ni ba Bahaushiya ba. Ka gyara kalamanka. Baka san wane ne Cizowan Germany ba, ka gane? Ka bari waɗanda suka san shi su zo su baka labarinsa, wato kamar irin su mu. Har jibi har gata yana tare da baturiyansa, wato matarsa Astrid. Mutuwa ce za ta raba bijahin Rasulallah. Kai kana tunanin yana ɗaya daga cikin irin wa'annan mutanen da za su je Turai su ci amana su gudo su zo Najeriya su zauna? A'a, yanzu ya fara komawa Turai. Kuma idan muna cikin masu rai da lafiya a wannan platform din nan, da mu da ku duk za mu dinga kallon santaran da zai tafi gidan uwar gida kuma ya zo gidan amarya. Sannan magana na biyu da na ce ka sa ƙarya a ciki, me na cewa ka ba wa Hajiya Sayyada Sadiya Haruna sako ta ba wa Cizowan Germany? Me ka bani? Hasali ma ko sa Allah ya sanya alkhairi baka kira kayi ba. Da ka gan bidiyo dai ka kira ni kake tambaya na wai aure na ya mutu ko bai mutu ba. Na ce idan ka sake kira na kake mini tambaya about my personal life, za mu sa kafan wando ɗaya da kai tukuna ka daina kira na. So har yanzu yana Najeriya bai tafi ba. Kana iya ka je ta DM din shi ka yi mishi Allah ya sanya alkhairi. Idan da akwai abin da zaka bashi, akwai account ɗinsa, kana iya ka tambaye shi ka bashi gudunmawa. Amma bana son harkan cin mutunci da harkan ƙarya. A kiyaye saboda nan gaba.